Ya bani kuɗi na. Ya ba kuɗi na. Ya bani kuɗi na. Ya ka fara kallon shi. In kalli mai ai ba ma ba. Soja. Oh. Soja, zanen fama. Ya aikin soja. Soja, garmari daga nesa. Soja, birgima an kaka. Soja. Muna kawo gaisuwa soja. Ya aikin naku ne. Abba, mun yi ba ta kashi wannan garin ina ga maganin nan mai dugun na. Can Maiduguri. Can aka tura mai. Can muke jin labarin. Ka ga wannan bindigar? Allah ina ga wannan pistol din na kai mutum sun fi miliyan 100. Da wannan din. Da wannan. Na taimaki rayuka ina ga ma amma na kashe fa na kashewa fa. Haba. Can da muke ji Maiduguri ana yaƙi ana. Can dai Maiduguri da kusan can aka tura ni. Can ya fi so ina ga ma na kashe mutane sun fi 100 da. Ka bari kawai ina gaya ma kai an yi ba ta kashi ba mota kan mota Wage magana ne hai wage magana bari je in duba kai waye yake buga mana gida ne waye yake buga mana gida da Allah ha ba da Allah bari in zo abokina in ji waye yake buga mana cikin gida ha ba da Allah Ai yau ko sama da ƙasa za ta ɗi mutum wannan sai ya ban kuɗi na. Na rantsai da Allah ka haƙura kwaran kwabatar na dubu. Bai taɓa ganin ya ci kuɗin masifa ba ne. Wallahi sai an ba kuɗin. Ka bari MTK. Ba dai nan ne gidan ba? Nan ne. Na rantsai da Allah umma a hana. Salamu alaikum. Kai in ba karɓi kuɗin nan ba ma ba yana ga ka da babanku ba. Masa, an ga abin da zai sa ko kallon sa ma yau ba zan yi ba. Duk abin da yake ci da shi yau sai ya ban kuɗi na. To ba dole ma a ba kuɗin ka ba? Ba kada ma abin wani haƙuri. Na rantsai da girman Allah dole a ba kuɗin. Malam ban kuɗi na. Ka ce MTK ya bani kuɗi na. Ya ban kuɗi na. Ya bani kuɗi na. Ya ka fara kallon shi. In kalli mai ai ba ma ba. Ka juya ka kalle shi dai tukunna. MTK ba na son kalla. Arai so